ce magana ta gaskiya bayi ta kwace duniya. Mai rabo ya samu mara rabo sai dai mabuga. Lallai bismillah Allah Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. Fara ƙarya ce ko kuma mun ce gaskiya ne. Bayoniya kowa da murna lallai mun shiga daula. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku. To yau ɗaya ga watan Januwari a shekarar 2026. Allah ya ba mu tsawon rai har mun shigo wannan shekara na miladiya. To alhamdulillah, kuma Allah mun gode maka. Abubuwa da dama sun faru a cikin shekarar da ta gabata, wayansu Allah ya jarabce su da abubuwa da dama. Idan na ce jarabta, komai na iya shigowa ciki. Wani Allah ya jarabce shi da yin arziki, wani Allah ya jarabce shi da akasin haka, ma'ana talauci whatsoever. Wani Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Wayansu kuma gaba ɗaya an shafe kundin tarihinsu ne, suna can sun san menene makomarsu. To wayanda suka rasu Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muka yi saura, idan tamu ta zo Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Yanda muke ganin mu muna da lafiya, to ubangiji Allah ka kare mu da lafiya. Wayanda kuma ba mu da lafiya Allah ka ba mu lafiya. Mun sha faɗa cewa wannan sabon shekara 2026 shekara ne da will come with plenty of things, new things, abubuwa na zamani da makamantansu. Shi ma fa sai ga wanda Allah ya ba tsawon rai zai ci riban wannan shekara ɗin. Wani za ka gan shi kuma Allah ba shi tsawon rai amma kuma sai dai ya gani ana yi. To Allah ya sa ba ma cikin shi. Muna roƙon Allah abubuwan da wannan shekara na 2026 ya zo da shi na alkhairi subhanahu wata'ala ka ba mu ikon cin gajiyan shi, yanda za mu taimaka ma addinanmu, mu taimaka ma al'ummarmu, mu taimaka ma kawunanmu, mu yi guzurin zuwan mu lahira. Muna roƙon Allah akan wannan, kuma ya ƙara inganta mana imaninmu, ya ƙara mana haƙuri da juna. Malamai sun karantar da mu cewa an halicce ku ne domin ku san ƙabila wane ne domin ku san juna. To maganan ku san juna malamai sun ba shi ma'anoni da yawa. To kuma haka Allah yake abin shi. Ya haɗa ni da kai, ya haɗa ke da wancan ƙawar taki kaza. Allah baya taɓa yin kuskure, mu ne muke kuskure. Allah yana mana ni'imomi da dama sai dai kila mu ba za mu hankalta ba, balantana mu gane. So muna fata ni'imomin da Allah ya yi mana ya ba mu ikon gane shi kuma mu amfana da ni'imomin, domin Allah ya kaddara za mu san juna. Wani a kasuwa ne, wani a asibiti ne, wani a tashar jirgi ne, wani a filin jirgi ne, wani ga sunan dai. So duk wanda kaga Allah ya haɗa ka da shi, to ba haka nan kawai Allah ya haɗa ku ba. Ya haɗa ku ne don ku san juna. Akwai wani abu da za ku iya yi ma juna. Yes. Da can baka san shi ba, to yanzu lokaci yayi ka san shi, to akwai wani abu da zai iya haɗa ku. Wani kuma a'a ba ma ta gangan jiki za a haɗa ku, tunda abubuwa sun kawo zamani yanzu. Akwai Facebook, akwai ga sunan, ta nan duka za ku iya haɗuwa. To menene ake buƙata? Shine kyakkyawan mu'amala. Wannan shine. Abubuwan da muke ta mining ɗinsu shekara 6 da suka wuce, shekara 3, kamar su Sidra kenan, to su ma dai duk muna sare a wannan shekara da muke ciki komai zai zo. Kamar da na ce ne, zan ba da misali, nakan faɗa a cikin community ɗin na Salin Gafa community cewa ba za mu ma ƙarin maganar mining ba. Saboda mining mu a gurin mu an riga an gama mining. Duk wanda zai mining yanzu kale zai zo yi. So Hausawa sun san me ake nufi da kale. So now za mu tattauna ne, ko kuma za mu riƙa tattaunawa ne dangane da abubuwan da ya shafi ci gaba. Abubuwa da duniya ta kawo ne na ci gaba. Akwai ababe da dama a cikin wannan shekara 2026, musamman ba duk inda ka je za ka ji ana maganar AI, artificial intelligence. Kila wata rana zan zo na nan, ba ma ni ne nake program ɗin ba. Na gaji kawai sai dai in programming artificial intelligence ya zo na nan a yi duk abin da za a yi. Hutu ne muka samu daga Allah subhanahu wataala. Yana ɗaya daga cikin ɗan bai ma kai ƙwayan zarraba a cikin ilimin da Allah ya ɗiga mana. So duk abin da ka gani ana yanzu duka daga cikin ilimin Allah subhanahu wataala ne ya ba mu aro
domin a yi. Muna ganin bidiyoyi, muna ganin hotuna, muna ganin kaza kaza karance duka wannan abubuwa daga Allah subhanahu wataala ne ya ara mana ɗan kaɗan daga cikin iliminsa. So kar mu yadda damammaki da muke da shi su wuce mu. Albani da muke program da shi ya ce yanzu babu sauran jahili sai wanda ya ga dama ya zalunci kanshi ya zama jahili, kuma it's true, babu sauran jahili a yanzu. Karatun da za mu fara January ɗin za mu fara shi ne na kyautata zato 7 ga watan January. Wanda suka yi rajista mun riga mun buɗe muku group ɗinku na WhatsApp da kuma na Telegram. Duk wanda ya san ya biya kuɗin shi na online da kuma physical class na I believe an ba shi form ya cika kuma zai ga an sa shi a cikin wani group. To anan za mu fara tattaunawa kafin ranakun da za a fara karatu ya zo. So wanda ba su yi rajista ba ga yanda za ku rajista nan kun gani, kuna iya yi wannan number shine za ku yi magana ku tura receipt ɗinku, za a tura muku da form da za ku cika sai a sa ku a groups ɗin da aka tanada saboda wannan karatu. Wannan karatu yana da muhimmanci kuma yana da tsadan gaske. Abin da yasa nace yana da tsada, wani zai ga nan an sa 15,000, 20,000, to amma in ka tafi wani gurin kuma za ka ji ana maka maganar 200,000 ne ko fiye da haka. To mu saboda mun riga mun san halin da muke ciki, musamman ma nan mutanen mu na arewaci, kamar muna roƙon su ne da ƙarfi ku zo ku yi engaging ɗin kanku a wannan karatun. Gobe kwa gane amfanin karatu ɗin. So wannan kenan. So abubuwa da dama za su wanzu a wancan bidiyo ɗina da na sa a Lagos ga abin da ake yi da makamantansu. Wayan suna tambaya na wai ina ne ake sayar da motar su je su bada, ni ba za ku ji a baki na ba. In Allah ya sa kun ga inda ake sayarwa da kanku ku je, amma dan kar ku zo ku ce ai salin gani muka gani yasa ka je ka ɗebi maƙudan fai ɗinka ka je ka bada, gobe kai kuka da ni. Allah ya kyauta, Allah shi kyauta, Allah kuma shi kare ni da aikata wannan. In ka gani a social media on your own ka je, amma mu abin da muke cewa ka yi ɗan yi haƙuri, ɗan it's just a matter of time. Yau abin da ka je ka bada fai 10 ko 20 ko 30 nan da kwana kaɗan ko watanni kaɗan wallahi za ka zo ka ga bai fi 0.0 kaza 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 ba. Now ya kamata ma ka fara karatun ta natsu. Wanda suke ce maka ai wannan shirme ake, wannan shirme ake, fine, za ka je ka kama expensive hotel a ce ka bada 15 pi, you know, kwana ɗaya. A ce ka bada, kaga in za ka yi sati, in za ka yi sati ɗaya kenan kusan pi 70 fa kenan ba za ka biya sati ɗaya, da abincin da za ka ci da duk abin da za ka yi da pi 10 a rana ɗaya. Wallahi ya yi tsada. To abin da nake kokarin fito mana da shi a nan shine wanda suke cewa yaran they are stupid, they are just wasting their time. Yau an kai mu hotel din da idan kuɗi ne zaka biya 150,000 ne kwana ɗaya, sai aka ce okay ka zo ka bada 1 pi, I mean ka bada pi 10 a kwana ɗaya. Sai kai comparing 150,000 da zan bayar, yau an ce in zo in bada pi. Kai da baka yin mining din, so yau ga hotel din da mutum zai biya 150,000 a kwana ɗaya, sai aka ce har da abincin da zai ci tun daga safe rana dare whatsoever sai aka ce to na ga shi ya bada pi 10. Wannan bai shiga karatu ba, ka fara tunanin cewa la ashe dai da gaske wannan abun kuɗi ne. Tun daga shi yanzu ana comparing pi 10, I mean pi 10 da 150,000 a wani hotel. It is time for you to start thinking. It is time for you to start regretting why me, or why you, not me, why you did not mine pi or sidra. I believe you're supposed to be asking yourself this question. Me yasa ban yi mine din pi da sidra ba? Yau gashi, you know, sun je sun sa wai ga motoci na, ni dariya ma ne, wai 85 pi akan wancan motan, wanda nan da wani lokaci ko faɗi bai kai ba, amma don ana cewa ka ba da pi 85. Alkaramakallahu. Su masu pi din fa cewa suka yi ma suka kirkiro wannan harkar. Pi 10 ya ishe ka ka yi rayuwarka in har zaka shekara 150 a duniya. Pi kwara 10 ya ishe ka. To me yasa ba za ka yi wannan tunanin ba? Sai wani ya zo ya ce ka bada pi 80 ko 85 ko da 6 akan mota. Haba da Allah Alhaji, ya kamata ka canza tunaninka. You know? To muna fata Allah shi taimake mu. Allah ya ba mu sa albarkokin da suke cikin wannan shekara na 2026. Tunda da shi muke kirgi, da shi ake lissafin albashi. Yawwa, to shi yasa muke magana kai. To muna fata Allah ya sada mu da shi. Sannan members din mu na Salinga Pi community, zan iya cewa menene, in ka ji gida shiru
akwai matsala, amma in ka ji ana hayaniya yauwa to akwai alkhairi a ciki. Kuma mun roki Allah da waƴansu sunaye nashi guda biyu waƴanda yake manyan suna ne wanda duk duniya ba wanda yake siffantuwa da wannan sunan Allah, shine Al-Hayyu Al-Qayyum. Allah baya mutuwa, rayayye ne shi, baya mutuwa kuma tsayayye ne akan komi da komi. Yauwa Allah ko gyangyaɗe baya yi ma bala ko bacci ya ɗauke shi da makamantansu. To sai muka roki Allah muka ce Allah muna roƙonka wannan gida namu na Salinga Fire Community, daga ni da nake magana Salisu Umar da wanda yake kallo na in member ɗinmu ne, to Allah mun roƙe ka da wannan sunaye naka Al-Hayyu Al-Qayyum, ka ɗaukaki wannan gida, ka sa duk wanda yake gidan nan idan alkhairi ne zamansa a gidan a shi kansa da kuma mu members ɗin, to ka dawo mana da mu kanmu. Wanda yake kuma ba alkhairi bane zamansa a gidan, Allah mun ƙara roƙonka dai da wancan sunaye naka ka ɗan kauda mana da shi, ko da ni ne ma da nake magana sai a ja ni a gefe sai wani kuma ya zo ya abin nan. Kuma ba za mu yi fushi ba tunda Allah muka roƙa. Kun ga wani lokaci muna kuskure. Allah ka bani ɗa, Allah ka bani mota, Allah ka bani gida. Sai Allah ya zo ya baka motar. Kai baka roƙi alkhairin motar ba, kawai ka ce ni Allah ya baka motar ko kuma Allah ya bani gida ko abin nan. Malamai sun ce za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da abu mai kyau. Shi yasa muke roƙon, muka ce in akwai alkhairi to Allah ka tabbatar mana da su, in babu alkhairi Allah ka kawo mana wanda za su jagorance mu zuwa ga alkhairi. Wannan shine mu addu'a mu, kuma in Allah ya amsa addu'a to bai kamata kuma ka fara kalubalantar Allah ba, yaya haka? A'a, no. Kai baka san future ba, baka san gaibu ba, Allah shine masanin gaibu. Kai kanka baka san kanka ba. Ni kaina yanzu ban sani ba, ina gama wannan bidiyo din in faɗi mutu. Shikenan ni fa hisabi na fa ta ƙare kenan, ta tsaya. Ka gani? So in mun roki Allah, Allah yi mana kaza, to mu bar ma Allah kayan shi. In yayi mana mu daga mu ce to Allah mun gode, roƙonka muka yi ga irin sakamakon da muke gani, ya Allah mun gode. Ka ci gaba da kuma roƙo da hannunmu. Ina ganin wannan shi ne. Sannan duk wanda Allah ya ba shi shugabanci, ina mana nasiha mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri. Duk da yes, wanda muke koyi malamai sun karantar da mu, shi ma lokaci aka mishi abu da har ran shi ya ɓaci, manzo sallallahu alaihi wasallam, is a nature of dan adam. Amma in aka ɓata ran to kai ƙoƙari kuma ka ainihin kwantar da abin nan, sai kai koyi da wancan. Dan an ga mana irin ya ɓaci ga abin da mutum ya ga wani, to dole ne a samu wanda za su ɓata maka rai a rayuwa. So da Allah matsayinka na kai shugaban gurin aikinka ko shugaban kasuwa ne ko shugaban wane ne, ko kuma mu koma a zamani shugaba ne na wani group ko wani abu, za a yi maka abin da baka so saboda kai ma kana ma wani abin da baya so. Kar ka yi tunanin kai you are always 100%. No and no, nobody is 100%. Allah ne kadai 100%. Kamar me Barketa family suka ce 99.9. Allah ne kadai 100% kuma is true. So kar ka ɗauki kanka ka mai da kai matsayin Allah. No, ka tuna cewa kai ma kana yi ba daidai ba. Yanda ake maka ba daidai ba, kai ma kana fa yi ma wani ba daidai ba. To haka za a yi ta cuɗanya, kuma haka rayuwar dama ta gada. Ka yi ma wani ne kai ma a yi maka. To amma menene wanda Allah ya fi so, kamar yadda malamai suka fassara mana da Hausa, shine Allah, suka ce Allah yana son masu haƙuri kuma yana tare da masu haƙuri. To duk lokacin da aka ce Allah yana son ka, ai an gama. Gar duniya ta ƙi ka Allah ya so ka. In Allah ya so ka, ai shikenan an gama komai alaji. Domin inda Allah yake son mu haka muke son shi, da ba za mu wahala ba. To muna fata wannan shekara na 2026 da ya zo, alkhairin da ke ciki Allah ya ba mu ikon ainihin saduwa da shi. Wallahi ina gaya ma duk wanda ya mani dan fai, na ga kana kallo na, da kai nake tunda baka yi ba. Duk wanda ya mani dan fai, wallahi zai ga albarkacin shi a wannan shekara na 2026. Do wani zai ce mun asalin ga mun fa fara cin abin tun baya. A'a, ba a fara cin fai ba, ba a fara cin sidra ba. Ai na kawo muku rahoton Adamu Jaja 2 years ago da yanzu. Kun ga yanda ya bulbul, ya sa hula na 75,000. Wai ma abun fa bai kai inda ya kai kenan, balantana ya fara sa hulan 200,000, 250 ko 500,000 ma. Ba a kai wannan munzalin ba, amma wai an dan fara ne dan fere sama musamman ma wanda suka gane yaran da nake magana, yan sidira, yan bumburutu, sun san me nake nufi akan wanda yan bumburutu. Allah ya baku albarka, kuna cin karanku babu buka kan sidira. Alhamdulillah, muna nan kuma muna jiran namu ya zo, dan ba mu iya bumburutun ba mu. Namu dai mu zauna ne mu gayyato ku zo studio mu ta surutu da ku, kuna gaya mutane alfanun abu. Mu namu kenan. Saboda haka ina ƙara gaya mana wannan shekara wallahi za a sha mamaki.
Hajiya mama na Altine da ke Kano ya shekara 72 kina mining ubangiji 73 yi hakuri 73 kina mining kuma wallahi na ji daɗi kina tare da mu da su Alhaji Isiyaka ga su nan dai da kuma matasa duk ga su nan to muna fata Allah kada ya ɗauki rayukan mu face mun samu abin da muke nema da wannan abu ana bin ka bashi ne je ka biya kuɗin makarantar yara ne je ka biya kyauta dama kake so ka yi je ka yi sadaka kake so ka yi je ka yi gida kake so ka siya je ka siya dan didi da kai kaza ne je ka siya ƙarshe zan sake tunatar da masu fai ɗin nan sun ce idan kana da fai 10 fai ya ishe ka ka ci har tsawon shekara 150 a duniya mu kuma an ce 60 ne au 70 ko inda malamai to ka gani kuwa saboda haka maganar nan da suka faɗa wallahi is true da in kana manin fai nawa kake samu yanzu kuma fa ka gani an tambaye shi nawa ne darajar fai sai bai bada ansa ba sai ce da in kana manin nawa ne yanzu sai kai kwana uku ma baka samu kwara ɗaya ba kun ga ana ta rage shi da ko aini nawa kake samu haka ma bitcoin da aini nawa kake samu yanzu kuma fa sai ka shekara 5 ma baka samu guda ɗaya ba kuma bitcoin yanzu kwara guda ɗaya nawa ne in aka baka kwara ɗaya wani abokin ka baka kwara ɗaya kyauta ka je ka sayar miliyan 100 fa da wani abu ne ai ka ɗan yi shekara 1 2 3 a matsayinka na talaka iri na aka baka miliyan 130 ko da 47 zaka shekara 2 ko 3 ai kana dan juyawa misali so muna fata Allah ya dace da mu Allah ya ba mu sa'a Allah ya sa wata rana a ga yanda muke celebrating ɗin abubuwa da muka yi mining na shekara da shekaru project ɗin da muke da shi muna da project da yawa wanda insha Allah subsequently a cikin programs kuma a wannan shekarar za mu rika kawo muku amfanin projects wallahi wannan project ɗin na sidira da kuke gani ko al'umma da dama miliyoyi a nan arewacin Najeriya in Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa wallahi sai dai in ka ga dama ne ka kwana da yunwa sai dai in ka ga dama ne akwai alkhairi a cikin project din sidra wallahi ina ga muku wannan kuɗi ne wanda gwamnati kasan ka ba za ta baka ai kun fara ganin na muku bayani inda su Adamu Jajar su Talba Sarkin Yaki da su uwa uba ne sunan shi mai fada ku je ka tsana ku ga irin fantawan wanda mai fada yake akan sidira tun fa kafin ma ta fashin ta nunan a san nawa ne darajar shi amma kun ga irin abubuwan da su mai fada suke akan sidira inna lillahi wa inna la ilaha illallah ka mai fada ka sha kwana karamakallahu ka sha kwana mai fada Allah ya mu dukiya albarka wai kafin fa abun fa ya bayyana ma in dazuna nake kallo wani video da muka yi da su mai fada shekara 5 da suka wuce sai na kalli hoton shi a yau naka abin da nace Allahu akbar akwai ni'ima wallahi wannan abubuwa da wayannan yara da suke ta ni dai na gode ma Allah haduwana da wayannan yara da har suka jawo ni cikin wannan harka alhamdulillah duk da dai ba wai na yi irin nasu bane a ni na tsaya ne a bangaren jarida in jawo su faɗakar da mu amma muna yi ne as individual by individual yawa fa'ina ni kaɗai ne sirrin rani kaɗai ne amma dai mun shiga project tunda muna da Salinga Digital Global TV yanzu muna da Salinga Right muna da Salinga Academy duk za mu kawo muku gani in Allah ya sa da kuma muna buƙata su ma duk a shiga a yi contributing kaga abin da Allah zai mana nan da 'yan kwanaki kaɗan ko nan da 'yan watanni kaɗan mu ga menene Allah zai mana a cikin wannan arewacin Najeriya alhamdulillah wani ya tabe ni wai me yasa kullun arewa ba wai arewa bane ina magana ne akan Najeriya but amma ina specifying ne a yanki na arewa I love arewa more than you can imagine my friend yes I'm not disputing Nigeria as a whole but I love arewa more than you can imagine shi yasa nake roƙo Allah kafin in tafi project ɗinmu na sidira ya tabbata ko da za mu tafi ya zama mu yi building mun bar wa'ansu su ci gaba a ce yau Salinga ya rasu amma Salinga Academy na nan Salinga kaza na nan Salinga kaza yo Allah na sai dai kaga mu ta samun abin nan insha Allah rabbi muna fata Allah ya tabbake mu Allah ya ba mu sa'a assalamu alaikum wa rahmatullah